alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shiri na mu koyi karatu ko mu gyara karatunmu cikin sauƙi. Ka saurara, ki saurara mu ga wane kurakurai muke yi. Za mu fara da suratul Fatiha insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, wannan ita ce suratul Fatiha. Abin da za mu lura da shi a nan gyararraki da yawanci muke samu, ba za mu ce alhamdu ba, za mu ce alhamdu. Sai mu lura da wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba za mu ce rabbil alamin ba, ainu ne za mu lura da shi. Sa'annan kuma ar-rahmani, ba za mu ce ar-rahmanu ba, ar-rahmani rahim. Sai maliki yawmiddin. Sai kuma abin da za mu lura da shi yawanci kuskuren da ake samu, iyyaka na'budu wa iyyaka, ba za mu ce iyyaka na'budu ba, a'a shadda ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yawanci nan ma muna cewa kanasta'in, a'a kanasta'in. ihdina sirata mustaqim, shi ma za mu lura da wannan wajen sosai. Siratal ladhina an'amta alaihim, nan za mu lura wannan alif ne, an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Don haka wannan kurakurai da muke yin su yau da kullum, dan suratul Fatiha sura ce a koda yaushe muke karanta ta a sallolinmu guda biyar, kuma idan ba suratul Fatiha sallan mutum akwai tangarɗa. Allah sa mu dace.